Alaikum wa rahmatullah, barka da shigowa Digital Hostel Hausa YouTube channel. So a wannan bidiyon na kawo mana update dangane da TimeFarm. Zan yi magana akan abubuwa guda biyu. Na ɗaya shine dangane da listening ɗin TimeFarm, na biyu shine dangane da KYC. Okay, so idan har kana yin TimeFarm, wannan bidiyon yana da muhimmanci ka tsaya kalle shi daga farko har zuwa ƙarshe. So idan kun shirya mu shiga cikin bidiyon. So abu na farko idan muka shigo cikin community na TimeFarm, official channel ɗinsu da ake kira TimeFarm News. Okay, so muka zo ƙasa akwai posting ɗin nan da suka yi a 6 ga watan March. A nan suna cewa, which exchange do you prefer? The listing preparation has entered an active phase. Which exchange will you like to see your token on? So suna magana akan cewa sun yi preparing, sun shirya, okay, magana da exchange. Wani exchange muke so mu users a sa mana wannan token din mu a ciki. Okay, sun ba mu dama a matsayin mu na community. Okay, so anan ga exchange kala daban-daban da suka lissafo. Akwai Bybit, KuCoin, Gate.io, Coinbase, TimeX. Okay, wa'annan guda biyar din duka centralized exchange ne. Sa'annan na last shine Dex exchange, ya kunshi Tron, Fi, PancakeSwap da kuma Tinch. Okay, so idan kana da bukatar misali a sa a kana da dama ka taba wannan arrow kai voting. Okay, shikenan gashi nan kasa. So kun gani adadi na wanda akwai 78% na mutane cikin wannan community na TimeFarm suna so a ɗora akan Bybit. So wannan kenan. So idan kuma dangane da KYC, okay, akwai requirements, abubuwa da dama maybe da za su yi amfani da shi wajen raba wannan TimeFarm airdrop din. So wadda zan nuna muku a cikin bidiyon nan, ka tsaya kalla step by step. Na farko shine nan gurin shine wurin username ɗinka. Okay, sa'annan nan kuma okay, nan ƙasa nan shine muke zuwa mai claiming duk bayan 8 hours. Okay, sa'annan wannan claiming ɗin kamar yadda muka sani, ni nawa yanzu yana buga a 30 times 30x. Okay, yana rubanya mun sau 30. So nayi achieving din wannan ne duba ga wannan abu da ake ce ma upgrade. Okay, zaka shiga, in ka shiga ga nan agoguna kala daban-daban. So okay, idan ka siya wannan agogon wanda ni already na siye shi, zai kara maka 1x. Okay, zai rubanya ma sau daya. In ka siya wannan sau biyu, in ka siya wannan sau uku. So at last dai na siya agogon ƙarshe kamar da kuke gani 30x token every 8 hours. Okay, wadda kudinsa miliyan 30 na siya. So kamar da kuke gani anan, kun gani adadin mining din zai na mun abin da nake samu sau 30. Okay, so kai ma idan baka yi upgrading ba ka shiga ka yi, domin zai ƙara gudun abun farming da kake samu. Wannan shi farm to earn ne. Okay, ba tap to earn bane. So sannan abun nan mai mahimmanci na biyu shine wannan bangare na tax din nan. So idan ka shigo ka taba, zaka ga cewa akwai tax kala daban-daban ayyuka da suke samu. Okay, maybe bibiya a Twitter, maybe wani application mini, okay, irin na TimeFarm sun yi collaborating, zaka shiga kai joining. Okay, wanda duka idan kai okay, ga adadi na seconds wanda shine token din da suke bayarwa zaka samu. So ka tabbatar da cewa duka wannan tax din kai. Okay, wannan kuma completed wanda duk na kammala su ne anan. Okay, so sa'annan abu mai muhimmanci, okay, da shi ma ya kamata mu lura da shi shine anan wannan guri da aka ce end. Okay, idan kuka taba shi za ku ga cewa anan ga option na farko, store for those who want to farm at maximum efficiency. Ga wanda suke so suna mining, okay, da yawa, suna farming da yawa. Okay, so a nan gurin ga nan robot nan zaka iya zuwa ka siya. Okay, ga adadi zaka siye shi da ton. Okay, idan ka siye shi, sunansa farmers assistant, zai taimaka maka, zai na maka farming din automatically. Sa'annan kuma zai na claiming da kansa ba tare da ka shiga ka danna ba. Sa'annan ga nan wani bot, okay, na biyu, shi ma zaka siye shi, ga kudin shi nan 1 ton. Okay, sunan shi transfer unlock, shi ma zai na ma fiye da wancan na farkon. So ga sunan kala daban-daban, in kana da bukata sai ka siya.
okay, domin kana mining at maximum efficient. Sannan ga option na biyu da aka ce burn weekly challenge, okay, burn second and win USDT. So wannan features din shi kuma challenge ne da suka sa ta yadda zaka je kana kona second, okay, abin da suke baka in kana kona wanda yafi kowanne yawan konawa shine abin da zai samu na USDT kyauta kenan. A nan ga sunan a duk sati suna ware mutum, okay, tops guda 5 wadda suka fi kowanne. Na farko kamar ga nan price da zai samu $500, na biyu da yafi konawa zai samu $250, na uku $125, na hudu $75, na biyar $50. to kamar yadda kuke gani a nan shine kasa username gashi nan Muhammad, okay, ya kona abin da ya kai biliyan 55, okay, da miliyan abubuwa gashi nan dai da yawa. Ga na biyun sa na sama da biliyan 45. so wadda in kai ma kana da bukata kana kaga zaka iya, so zaka iya shiga kai. So in kuma baka da shi da yawa, I not recommending ɗinka kai wannan abu. So ga nan transfer second, kamar da muka sani sun ba da wannan dama tun gabanin yau. Suka ce to send second to another user you can need to unlock the transfer feature. Once unlocked it is yours to see anytime. So zaka iya tura wannan takan din mai suna second wa abokinka ko wa wani idan kana da bukata a yanzu, duk da cewa ba a yi listening ba, but amma kafin ka yi kana da bukatan ka yi unlocking ka bude, okay, abun budewan kuma ko in ce kuɗi na bude shine 1 ton, okay. Haka zalika abu na hudu shine staking. Kamar yadda muka sani staking normal, okay, muna yi zaka kaman ba da tokens ɗinka na second, okay, zuwa wani lokaci sai in za a dawo maka da shi sai su kara maka. Misali, okay, gashi nan kwana 3, kwana 15, kwana 20 a 45, okay, maybe in na zaɓi na kwana 3 nan, okay, zan zo in sa adadi na second ɗin da yake balance ɗina. Idan duka ne zan taɓa maximum, in kuma percentage kamar 75%, 50%, 25%, kuma nawa ne ka zo ka danna. Misali in maximum ne na taɓa, okay, kun ga ya bayyana, okay, a nan sai in taɓa nan continue. So gashi nan idan na yi staking ɗin wannan adadin na kwana 3, okay, zan samu riba da ya kai 0.5% earning. Gashi nan zai kama, okay, second 10,790, okay, wadda ni ban da bukatar na yi staking yanzu, okay, already na yi wasu ana. So wannan shi ma zaka shiga kai, zai taimaka maka na earning at maximum efficient. Sannan na ƙarshe shine invite friends. Kamar yadda muka sani, okay, in kai inviting din friends ɗinka kowanne in yana yi akwai commission da zaka samu, okay. So shi ma yana da matukar muhimmanci. So abu na ƙarshe wadda ya fi kowanne muhimmanci, okay, shine wannan option din na wallet, okay. Idan ka zo ka taɓa, so anan za ku ga cewa sun sa wallet total balance. Wannan abin da yake dashboard ɗina ne banda wanda na yi staking. Ga na wurin withdraw, ga kuma ton wallet, ga wallet address ɗina na ton. So idan baka yi connecting ba, ka tabbatar ka zo nan gurin zaka ga cewa sun sa connect. So ka shiga kai connecting, inda ton kifa ne, inda telegram wallet ne, so ka tabbatar da cewa ka yi connecting, because duk wahalan nan da kai na farming da tax da waye da lokaci da ka bata, in har baka yi connecting da wallet ɗinka ba, so zaka iya rasa airdrop ɗin nan. So ka tabbatar da cewa ka yi connecting. Sa'annan nan gurin da kuka yi gani yayi fading aka sa withdraw, so shine by the time of listing za mu shiga mu yi. So akwai off chain akwai kuma on chain. So off chain za su iya ba mu dama mu yi withdrawing ba tare da gas fee ba, while kuma idan on chain ne, so dole da bukatan gas fee. So ko me dai zai iya faruwa, so wannan hasashe na ne. So Allah dai ba mu sa'a a wannan airdrop din na time farm, mu samu mu amfana da shi. Idan muka kawo ƙarshen bidiyon nan, so idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun like, sannan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update dangane da crypto airdrop zaka gani a notification din wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba, bye.